ki faruwa ga zuciya da damuwa yanzu ni ya zane aure ko barin gari aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi wana so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abba mutu ka tausaya abba mutu ka tausaya ka ji gurmu da karo na tausaya an kawo magana fa nake miki na abinci na magana nake miki ba na ce ban yi da kai ba kamar ya baki abinci da ni ba kamar yadda ka ji na gaya maka wannan kiyasa to na rantsa da girman Qur'ani ko a nemo abinci na duk inda yake ko kuma Qur'ani ya kawo ya sake saboda kai ka aure ni to ai ka wannan ka auren soyayya maka da shi Qur'ani to zan kunna muku ita ka kunno haka kika ce haka na faɗa na fa fiki ta yake kai to shikenan ka sake ta nace ka sake ta to ta bani abinci na saboda kai ka auro ta sai ka sake ta to alqur'ani ya nemo abinci na in ba haka ba na rantsa da Allah duk abin da zai fara gidan nan ya faru to dama an rubuta ne an ce dole abincin da za yi a gidan nan sai da kai to ba gidan mu bane to yau abincin da aka yi ba sai yaya ba sai Allah ya yi da kai a ciki ba aka dauki dukiyar uban ma aka yi ga aka yi hanika ita da ita ta zo ba zuwa ta samu a gidan ba wannan banzan ne wai an yi abinci ba shi sai an sake ta to ba sai sake ta ba kai sake ta mu gani to ai ko Qur'ani zan yi rahin mutunci ko wallahi wai yanzu yayi Abdul kan abinci kake to wannan abu a ran da Allah zan doke ka na magana ka ji abin da nake gaya maka ko mai gida wannan fitinannen yaro ne mai gida ni fa ya addabe ni mai gida ya Abdul gashi sai ka je ka sayi yawwa ko kai fa dama abincin ma Allah ta ba zai kai 500 ba Allah wallahi kanina ne kai yasa nake ji da kai Allah ya taimake ki na ran sai da ke Allah amma wallahi ya sanye da shi Umar taka ko kuma da shi ai ni ba na kusan manci baban ku ya sallame ni saboda ni ba zan iya wannan yaron da alhamdulillah ya hakuri mu shiga daga daki to mai gida kullum abin da aka yi kullum a je daki a raba ni da ki daman haka ne kuma haka dai aka gama haka za a kyale ko dole a ce mutum iya baba taka wuya Qur'ani ya aure ko barin gari kai Usman wannan wani irin rainin hankali ne ya zaka ka kawo yarinya in an shiga gidan na Allah ya tsina wani irin mulakanci kamar ya wai duk wani rashin mutunci kawai a gida suke yi ne ya rantse da Allah ko tattara ku gona ko in ci uban ku duka sai zan fafasa muku bai kai rubu da shi dan uwana ne rubu da shi kai Nasir me haka Allah ka ci darajar baba wallahi Allah wallahi la yaran nan bai yi Allah kushu ko ba gidan ne za ku zo kuna mun fada shi ba ku da hankali kai wani irin girma ne da kai wannan yaran ne wai zai da koyi wannan wai za su shiga gidan nan wai kai wace zo nan baba na ga ma yaran nan fa zama dan iska fa tuntun nake baba a gaban ke kai wacce zaka aura ni baba yanzu ba tsara taka hatta kai ka je ka dauko yar wani ka kawo kofar gidana ka ce mu wacce zaka aura ce naga tana da hankali ne baba kuma kai baba kai kace wacce take da hankali kuma baba ka ban dama faffasa mai kai da baki Allah baba bai gane shigan mun harka Allah baba wannan bai gane shigan mun abu Allah sai na barar da shi wallahi ya isa ya ishe ni tara ke kai wace ce ke daga ina kike wallahi dai ina ce baba kaga alamar ba su da gaskiya ko kenga gaskiya baba wannan ran in bai shigan magana ba sai na barar da shi wallahi kamar shiru ya ce yiwu shiru sakarcin banza sakarcin wofi ke idan dai har iyayenki sun baki tarbiya to ki lallaba ki wuce ki tafi baba ta tafi ina kuma kai shige kai wallahi tana son shi dadi kana gani ka san alamun ba su da gaskiya baba kai mutu baba
Baba za ta baby za ta tafi ba. Kai. Baby. Ai na so ka bani dama baba. Faffasa mai baki. Da su mata shawara. Ba samu juna baki ne. Na haka je. Abin da mai shi aka kan musa. Banza. Na fasa ga gidan babarin zauna da lafiya. Sai ka duba yara. Yanzu wannan iskancin yanzu har cikin gidana har gobe da gidana. Kai ka duba. To me ma zan yi a cikin gidan yanzu? Ai dole in tashi tsaye akan wannan abu. Kuɗi ya ki faruwa, abin mutu ka tausaya, abin mutu ka tausaya ka ji. Nawa ne kudin ka? Kai ya da kanan zuwa fly over zuwa da kawai ka gyara. 500 zan baka. 500 zan baka. Hello, dan gidana. Ga shi na dubo area. Ke wallahi ina dubo Kamun ka kare mun me lafiya. a nan sauna nake ka tura duk wanda za ka tura ya san ba kuma ba komai ba ya san shikenan ba komai za mu haɗa ne zuwa gaba za mu haɗu ba komai Kuma ba mutum za ta haɗu fatansa komai ya so akwai amma so ai ba samu ba umarnin mahaifa mu bi wani so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da kyaure ba mu san ido na gani ba aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka Abu Maryam, tausaya dama ina so mu magana da ke. Ina za ki je haka da daren? Wallahi sauri nake son je gida. Su waye yaran da na ban ku tare da su ranar nan? Wai na yara fa? Ban gane. Ki gaya min gaskiya in za Oh, wannan dan ajin mu ne wanda ka gama tare da shi ko ba na yaron ba? dan ajin ku. Eh, Amma na ga kina soyayya fa na kuna yi da yaran. soyayya ce. Wannan soyayya. Wani dan farin yaro su uku. Wani dan farin naga kuna soyayya da shi ko ba haka ba. Ranan nan na ga ku to kawai gaya miki ne ba. Dama so nake takamaiman yanzu na dauko kafa na same ki gaya miki. Kin ga irin su ko? Kin ga kai ina za ka je? Zo nan. Ai iskan yaro. Kin ga irin su ko? To yanzu dai baby baka Har da yarda wancan yaron a ciki. Baka yarda da ni ba kenan. Ban gane ban yarda da ke ba. Kin yanzu kuma yin abin naki har ya kai irin wannan yaran zaki ringa kulawa? Na gaya maka dan ajin mu ne fa wannan. Baka gama tare da shi ba wannan yaron zai yi soyayya da shi. Dan ajin mu ne fa. Akwai wani dan farin yaro da na runguta. Har wani kiss kamar wani na ji kina mai wannan kiss zaki nema ki ma. Baby shan Ke zuwa wannan dan yaron zaki so? Yanzu haka zaki yi mun Maryam? Wallahi Allah zaki gane kurai. Zaki gane kurai. ko ka rufe mai da kyaure hello maza kana ina ne okay kana ta kwanan gidan Alhaji mai dukiya okay to ga nan zuwa ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya abin mutu ka tausaya ka ji mu da ka nuna tausayi abinda muka so Ban gane me ake so ba. Me kamar ya me muke so ba mu ba komai bane ya kawo mu zuwa muka yi mu ja maka kunne. In kuma ka ki ji billahi lazan abin ba kai ba shagon nan ma albara mun kone. To ai ba kai saba kan me? Ban gane akan me ba. Aboki na wai ka ji akan me. Wato kai Me haɗin ka da Maryam? wace Maryam ne? Ban sani ba kan wala ja magana. Aure ta? To ai ni Ban sani wannan ba. ni wannan tsakani na ne in dai kaga ban aure ta ba. Wa To wallahi ne sai mutuwa ne. to billahi allazi la ilaha dai billahi allazi la ilaha illa huwa na fi kai sanci kai. Allah wallahi ina ga ina ga abu da daga sabon Maryam na faɗa maka. Gani to gani Banza ake mu. yanka kai billahi allazi Ai ba kai saba. ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai ai na dauko ga abin da dauko na cuce ne dan kutumar ruban gari shagon nan
kare da ne za ka ɗauko mana yawan nan don ci uwan tsakanin da ke ni ne ba dalla kuma ba za mu yi ba zo mu dalla Kuɗi ya ki faruwa abin mutu ka tausaya. Shigo ne? Ban ganka ba, ai ban ganka ba. Ai ban ganka ba. Ina sai na na tausayi. Maza! Gare! Zauna. Kai! Ashe rai gangare. Wallahi tallahi. Ana biyu. Wallahi alhamdulillah. Ai yanzu na dawo. Yanzu na shigo. Yanzu shigo ana dawo kake ba. Ya sauka muna take mai tsaro ne so nuna mun wahala. Kai baka kira ni ba? Ai ba na da sauka ne so na kira ka ba da cewa na duko ba. Ina ta jiran ka nan ai. Oye mi dan are so ke so min akuya. Allah. Aba ya yi dinka. Aha ba na dinka. A dai ka je mu ci kasan gada mu ci waye ka zo ya karo. Haka nan area dole a wannan dinsa. Ya kamata ka kai. Ba daga ba. To ya ka kankin da ka sha wahala. Ka duba a gani. Can ma da kazan da aka ce mun Kano akwai sanyi da wannan Allah. Wallahi tallahi kai irin wannan shiga haka aboki na yanzu sai na za mu duka da nan to shi ke ko kai ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ba samu ba warnin mahaifa. kana ji na dalilin da yasa na zo da kai a nan gobe na riga da na yanke shawara kuma gun koga a ja magana. Ai na riga dama da na gaya ma shawara ce baka dauka amma ya kake wannan magana. Ai na fitar da kai da mun tuntuni ka nuna min ya ne. Okay. Aba normal ne to yanzu ya layi zuwa zabi kawai. To shi kenan ba matsala mu dangare din. Aba Allah ya ka. Wai aboki na daga zuwan ka Lagos ka samu wannan kaya haka da wayoyi haka. Kai bari kawai ina faɗa maka. Wallahi mai gidana ne bayan ya tafiya ni ma kawai tarkato kayansa har da wayan ko ne wannan. Haba ni na san za a rana ai na fi kowa sanin waye kai na san halin ka fa na gidana. Bari kawai malam wai yanzu mu tashi mu shiga cikin unguwan nan ina za mu je mu samu yan mata zama da budurwa ɗaya kai ka sani Allah wallahi ya kamata ka san menene ni to unguwar can insha Allah za a samu abin da akwai gifta yan mata ko gifta to kawai me shikenan mun fasa ta wajen to mun fasa ya ki faruwa buri cikin ɗan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ba samu ba warnin mahaifa bi wani so a yi wani aure kai ko ka rufe mai da ya mata ji mana aure ko barin gari ko ɗaya ya ki faruwa abin mutu ka tausaya ka ji gurmu da karo na tausayi abinda muka so mi shi in ba mu samu rabu ba aure ko barin gari Kai Dauda, wallahi nake gaya ma da a ce ni ne a wajen sana'an nan taka ta shayi, wallahi da tana aure zan. Ka tallafa ta mana, ni za ka rena wayo. Kamar ya renin wayo. Daga magana? Ya kai ka sanin kanka ne da. Har a daidai sau nake da shi. To amma ta dalilin neman auren wata yarinya, gaba ɗaya kana gani komai na gurin ya ƙare. Kana gani yanzu yanda gurin na ya dawo, yanzu ma wani abokina ne ya buɗe ya bani jari na buɗe nan gurin yanzu shi nake samu nake rufa kai na asiri. Haba abokina abin da ya faru ya riga ya faru amma dai ka san ba duka aka zama ɗaya ba. Dama ni ban sai duka suka tare suka zama ɗaya ba. Malam ba ni kuɗi na kawai ka tafi. Kuɗi? Yau ma dai bashi za ka ban abin nan dai ka sani babu kuɗi ka nan. Dan wahala kullum sai dai ka ta zuwa kana ɗaukar bashi. Kasance a kai ka sani gaba ɗaya shugabanninmu taka mu suke yi. Malam zai ka kawai kuma kar ka dawo gobe kuma sai an taba kawai kai ka sai wai aure za ka yi. A to gobe in ban dawo waye zai baka kuɗin bashin naka. A haka za ka yi auren? To sai dai koma. ka tausaya ka ji
gurinmu da karo na tausayi abinda muka so mi. Assalamu alaikum. Sannu ya kaso. Ba na ga duka za ka na lantarkarin canalin su ne da su. Ina za ka shiga? Ha ba Dauda, shiga dan kaɗan zubo min shayin. Ka shiga me zan baka? Shayin da kaɗan zubo. Jiya ma ka zo kaya shayi anan baka bada kudi ba yau shine ka dawo. Dauda, dan cika ni mana. Kamar ya cika ka. Ai sai dan tura ka kawai ka je waje ka je. Dauda, zan hada ma bashi shikan da kake. Hada ma bashi. A ka je dai ka rike wancan bashi yau dai ba ka sha shayi. Wai Dauda, ni fa customer ne, kake mun haka ne? To ka customer kullun sai dai ka zo kaya shayi ba kudi. Ha ba Dauda, wai ya kake mun haka? Ba zan yi ma ba kullun sai ka zo kaya shayi a gurin nan. Kai hakuri dai zan hada ma bashi kai. A ko in kana da kudi ne sama shayi in baka da kudi kawai ka je. Au yanzu ni fa customer ne ba ka yi. Customer me? Ya ba zan yi ma ba. Kullun sai dai ka zo kaya ba kudi kawai in baka da kudi kawai ka je ma. Kan cika ne. Kamar ya cika ko. Kuma wallahi za ka gane. Ka ci abin da zai waye kai. Dan wahala. Kai dan halaka ki an bato. Ai na zagaya na gaban ganka ba. Shine ne wannan. Na san duk inda kake kana nan. Wallahi ina nan ina wani tunani na gidana tun da yanzu ka san yarinya nan tana bala'in kaunata ni kuma wallahi na rasa yanda za a yi kuma banda ma wannan tsinan nan yana ta ba kaunata yake ba dan hau na rasa ina zan fito masa. Yanzu da safi nake a ina zan samu kuɗi ka san dai maza kawo mu ba. Kai ka tsaya kai ta tunane kana tunane. Kuna da dukiya Allah ya baku dan dai ko kanin kai hana ka fanta ma da ita ne. To an gaya ma dukiya tana hannun kawo mu da daren baban mu za a tsaya ana mu wannan renin wayan ne. Eh haka ne kai ma ka ce wani abu amma kai na tuna. Ai mulla wajen boka na gaya ma. Akwai wani boka yana nan aikin sa inda ka san saran wuka. Fil zan yi kuɗi. Kuɗi kuma zancen yaushe ai aikin sa kamar yankan wuka yake. Kawai za mu je ya gama mun aiki a gama komai na gida na rika jidimus ko ni na rinka samu ta kaza. Tun da an zira ma jiran ka nake na san in dai ka zo akwai idea akan ka akwai yanda za ka yi mu fita. Kai da ka san doka wallahi to yanzu ya ake ciki game da yanzu zamu iya zuwa gurinsa ko lokaci ya koyi. Kin yaushe mu da muke neman abu kuma ga wannan da mu da kawai to mu tafi ya ke faruwa buri cikin dan adam akwai fatansa komai ya so akwai amma so ai ba alaikum salam. Ina wuni? An lafiya. Lafiya kallon. Da Allah da kasara mara sanyi nake so. To la kasera? Mara sanyi. Okay. Ni wallahi kamar na san ki kwa. Ni kuma? A ina? Asiya ne. Ba ke bace kanwar Usha? Haka ne. To ai layin mu kike ma. Layin malam ko? Haka ne. Ni ma kamar na gane ka kamar kai ne wan Abdu ko kanin Abdu ne? Kanin Abdu. Aure ko barin gari, aure ko barin gari. Kini na nan ne? Nan ne. Aika wannan ne boka? Salamu alaikum. Kai dan ba a sallama. Ba a sallama. Ba a sallama anan. Juya ku shigo da iyo.